To daga batun tashin gobara sai yanzu sai mu je ga batun tsaro kuma duk dai a Najeriya inda rundunar sojin sama ta kasar da ake kira Operation haɗin kai ta yi nasarar yin raga-raga da wani sansanin 'yan kungiyar Boko Haram da suka kafa domin sarrafa nakiyoyi kirar hannu. Sojojin sama na Najeriya dai sun sanar da cewa sun gudanar da wannan aiki ne tun ranar 2 ga wannan wata a ƙauyen Graza da ke kusa da tsaunin Mandara a cikin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Air Vice Marshal Edward Gapquet shine babban jami'in hulɗa da jama'a na sojojin saman Najeriya ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu. Wannan harin an kai can cikin Mandara Hills, dutsen Mandara, Borno State. Kuma an kai ne a wani ƙauye ana kiranta Graza. Shi Graza din yana cikin tudun Mandara ne. Kamun mu tabbatar wannan wurin ya dambata a kai hari, an yi ta kai surveillance a wannan wuraren. Muka notice cewa wayannan 'yan bindigan sun mai da wurin ya zama inda suke yin IED, nakiyan da suke sa a kan hanya nan da yake blowing motoci da mutane. Kuma a wurin da ake yin wannan bomb wanda ake sa jikin yaran nan sai a kai su kasuwa su je su blowing su kashe mutane. Mun tabbatar kuma cewa wannan factory din dama a kwanan nan suka mai da shi, kamun wani lokacin wannan factory din da sun saka shi a wani wuri ana kiranta Goza. Daga Goza suka mai da shi Timbuktu Triangle. Da suka ga ana ta kai musu hari a wannan wurin suka kai shi wannan Graza din a Mandara Hills da suka boye wurin kenan. Amma Allah ya sa mun zo mun gane sai muka ce to ya kamata a je a bata musu gari. To da yadda Allah an samu nasara a wannan harin. Kamar akwai takamaimai irin alƙaluman da ke gare ku na ɓannar hari da kuka yi musu? Akwai, yau muka samu wannan feedback na wannan harin da muka kai. Kuma mun tabbatar cewa an sami sosai. Amma dai ainihin shi mai gidansu na wurin wanda ake kiran shi Aliyu Gulde ya escaping a wannan strike din ba same shi ba. Amma dai da yadda Allah an samu wayansu sojojin shi da yawa a wannan wurin. Ya yi sa'a ba same shi a wani lokacin ba. Mun ji cewa ma da ya dawo ya ji cewa ayin wannan strike din ta ɓata musu rai sanda ma har wani kwamandan ana kiransa Amir Sule sanda aka ce ya executing din shi ma don abin da ya bata mishi rai sosai. Ka san wannan factory inda suke aikin bomb din su kenan. To midin ka destroy wannan factory to ka bata musu aiki kenan. Mu kuma abin da ke kawo mana farin ciki kenan domin midin an hana wayannan mutanen wannan abun kaga mutanen mu za su samu hanyar zuwa gona, su samu hanyar zuwa kasuwa ba da wani abun da zai ba su tsoro ba. Kamar akwai wasu da ake gani haka suna taimaka musu wajen gudanar da sarrafa wa'annan nakiyoyi da suke yi haka. Ba za a rasa ba don ka san muna ta arrestin wanda suke taimake su ma masu kai musu silindodi na gas da masu kai musu petrol da wayansu abubuwa ana ta arrestin din su so ba za a rasa wayansu mutanen da suke taimake su ba. Akwai wani abu da kuka gani ne yasa kuka kai wannan hari a wannan lokaci ko ko haka kawai ko kan shi bakatata? In za mu faɗa gaskiya harin da wayannan bindigan suna kai ma mutanen mu a Borno sai ya ragu sosai amma domin kwanan nan mun gan cewa harin da ake kai musu da amfani da IED ya fara tashiwa shine abun ya fara damin muka ce ya kamata mu je mu nema me yake sa suke samun nasara a wannan abubuwan tunda aka samu wannan game bomb din kaga wannan sati daya sati biyu na kaga komai ya dan abun. Air Vice Marshal Edward Gapquet kenan babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojojin saman Najeriya.